mu ba mu da shakka ba. Nijar ta rasa kwarke nan ku daga mu ba mu da shakka ba. Nijar ta rasa kwarke nan ku daga mu ba mu da shakka ba. Nijar ta rasa kwarke nan ku daga mu ba mu da shakka ba. Allah gwani ka dafa min ka iya min zan cika na. Nijar ta rasa kwarke nan. Komai da kai nake yin saka iya min akan bayani na. Nijar ta rasa kwarke nan. Sira da dagurin manzo dan Abdullah kaji sani na. Nijar ta rasa kwarke nan. Alai sahabu siri na ka daɗa su ne an muradi na. Nijar ta rasa kwarke nan ku daga mu ba mu da shakka ba. Nijar mu yarda mota ce aikin naku ba ku fasa ba. Nijar ta rasa kwarke nan. Nijar kuna da tsabta da aikin naku sai mu dudduba. Nijar ta rasa kwarke nan. Motar ta su akwai arha aikin su ba su saida ba. Nijar ta rasa kwarke nan. Ishak Mustapha muna son ka domin mun yaba da halinka. Nijar ta rasa kwarke